Baby ƙanshin me nake ji, wai me yake ci ne? Ina lafiya? Haba baby, ai tun daga waje nake jin ƙanshi yana biya mai unguwa na kai kawai ban ci. A bayan yau, ba za ka ci ba. Ni ɗin? Haba kin san ba ma haka da kin san an jima za ki zo kima ba ki ce ba ni turo miki abu ba kin san ban kawai wannan jin daɗin ƙanshi diya bebe Allah bai ki sa fa. In za ka ci kawai Jamila ta dafa mu. Kin isa ki dafa na ki sannan ki sa wannan wata bakuwa ta dafa min sai dan ki yi alƙawari ki zaki dafa min da kanki. Ita ta dafa ba. Wannan din? Da Allah tell me your line. Allah. Ita ba wannan? To ana bukata ne? Gaskiya inda zai yi haka to ina bukata. Ke ina hajiyar take? Tana bacci. A yanzu lokacin siesta ɗinta ne I'm sure. Aini gidan gaba ki ɗaya yau duk ya canza mu. Tunda za a sake dafa wata ne ma dai a shiga dina ciki. Allah? Ba dan kar a ce an takura yare ba ne ba ta ce ta dan dafa mu. Okay. Kai ma za ka ci ba? Inda ita dafa wannan. If you are sure. Ita da dafa wannan. I'm sure ita ta dafa. Ni ma a dafu da ni. Jamila. Jamila. Na'am. Gaskiya dai wannan. Kina ina? Ki zo kin ga yaye ya dawo shi ma dadi ya dawo suna jin yunwa gaba daya. So dan Allah da annabi ki je ki dafa indomie kamar yadda kika dafa wannan. Dan Allah ki kokari ki dafa musu kin ji? Sai ki raba a plate ki kakkai musu. Kin ji? Jamila. Okay, shikenan ma dama zan ce ki kawo mu ruwa ne kuma ga ruwa. Rusa, ranka daɗe yanzu na sa an kawo ita mahaifiyar wannan yaron da ya yi wannan kisan kanni saboda shi yaron an neme shi ba a same shi ba, so na shiga ofis kuma ba ka fita, na ɗauka ko ka dawo ne ranka daɗe. So tana nan sa, tana nan. To amma unfortunately sa na yi magana da ita akan ta gaya mana gaskiya. Na ga tana denying a matsayin ma bata san ma me ke faruwa ga baki ɗaya akan yaron ba. So da naga haka kawai sai na gaya wa shi Fido Dido akan ya je ya sa ID channel ɗinta. Sa. So unfortunately on the way an kai ta bakin cell za saka ta a ciki sai ta collapse ta faɗi. To amma da na tambaya sai aka ce min tana da sugar da kuma hawan jini hypertension. So kaman jininta ne ya daga ya raising up. So amma yanzu abin da na ce zan hada officers guda biyu da ita za a dauke ta a mota a kai ta asibiti. Yes sir, za a kai ta asibiti. Sir. In yaso whatever ya kama, in ya kama ma ni in bayani sai je in duba an gani. Okay sir. Sannu. Likita! Umma sannu. Umma sannu. Sannu. Sannu umma.
Anti me ya faru? Ruwa? Wannan kayan Hanan ce tace dauko mata ruwa. tambayan ki nake wa baki wannan kayan? Hanan ce. Hanan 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 kai kuma me fito da kai? I'll call you back. Okay. Dama zan dauki laptop dina ne na bari anan. Na'am. Jamila, me ya faru? Hanan Na'am. a duniya